cikin zuciya da ruhina. Ya annabi shugaban kowa ba a yi kamar ka ba, ka gaisa Hassan Husaini baban Fatima Zahra yar gata. Kaka a gurin Hassan da Husaini da Hamujita ba, Dana Amina sannu a sannu ta ka shugaba. Bakun Fatima Zahra uke ne ja gaba, idan ba kai ba annabuwa ya zarce uwa uba. Fatan da nake da rana in ganka cikin mafarki na. Ya annabi shugaban kowa ba a yi kamar ka ba, ka gaisa Hassan Husaini baban Fatima Zahra yar gata. Ya manzo namu mai ceton mu kar da kaya da mu, ba mu da mafita sita ka tuka kula da mu. Ranar tsayuwa gurin Allah da haka san da mu, dukkan laifin da mun kai